diplomasiya tsakanin Najeriya da Nijar, inda bayan shafe kimanin mako guda ana cece kuce tsakanin Najeriya da Nijar biyo bayan jawabin shugaban mulkin sojan Nijar din Janar Abdurrahman Chani da ke zargin Najeriya da haɗa kai da Faransa da musgunawa ƙasarsa a ƙoƙarin da take na yaƙar ayyukan ta'addanci. Yanzu haka dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta nemi tattaunawa su da makwabciyarta don warware zare da ababa kan wannan batu domin kwantar da tarzomar diplomasi da ta fara zafi a tsakanin ƙasashen biyu. Wakilin Mayamai Salisu Bukari ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar ga kuma rahoton da ya koma mana. A cikin wata sanarwa ce dai, ministan harkokin wajen ƙasar ta tarayyar Najeriya, ambassador Yusuf Tuggar, ya jaddada aniyar ƙasarsa ta tattaunawa da hukumomin ƙasar Nijar, inda ya kira da a yi tattaunawa ta gaskiya don magance matsalolin da shugaban hukumar mulkin soja ta Nijar ta CNSP Brigadier General Abdurrahman Chani ya gabatar a matsayin abin da ka iya gurɓata zamantakewa ta gadin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Farfesa Dukko Abdurrahman, malamin jami'a ne kuma masana harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, na ganin cewa matakin na Najeriya na neman tattaunawa kar a ɗauke shi a matsayin kasawa. Dangance da wannan sabuwar ta'addanci da ya sako kai na Lakurawa, yau Najeriya ba ta da wani mafuta sai dai ta tsaya ta tattauna da mu saboda muna fuskantar matsaloli da bila'i na waɗannan Lakurawa wanda in ba a yi hankali ba za su zama alloba wadda ta Boko Haram dangance da irin gurin da gare su. Kenan wannan kira da shi ministan Najeriya ya yi ba wai kasawa ce ba, bayan nazari ne wanda sun yi da kuma labarun da su ma gare su. Kenan dama ce yau suke nema da Niger har su zo su zauna saboda a fuskanci matsaloli wanda ƙasar nan biyu suke da su. A cewar Hajiya Jamila Haruna, shugabar kungiyar Niger Uni mai fafutukar haɗin kan 'yan ƙasar Nijar, ko yanzu ba a yi latti ba, domin kuwa talaka ne ke cikin tsanani a ƙasashen biyu. Wannan yana nuna cewa Allah ya dawo da hankalinsu cewa uwanmu ɗaya ubanmu ɗayan nan da ake faɗa. Shi yasa muke fatan Allah subhanahu wataala ya sa wanga zaman da za a yi zai zama alkhairin ga Nijar kuma ya zama alkhairin ga Najeriya. Ba wanda ya fi jin sanani kamar talaka. Kusan dai a ce dukkanin waɗanda aka ji ta bakinsu sun yaba wannan aniya ta Najeriya ta neman a zauna a tattauna da makwabciyar ta Nijar, wanda suke ganin tun farko abin da ya ta kamata a ce an yi kenan. Kuma daga nashi bangare Sumaila Ahmadu, ɗan siyasa kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar, na da wannan ra'ayi. Ya dama magana da ya yi ta ne don kan dangantakar ta lalace tsakaninmu da mu da Najeriya. Ba karyatar da shi ba dama ma ya kamata su yi. Hanyoyi ya kamata su bi, in ta kama su zo su zamana tare da shi shugaban ƙasa Janar Chani. Wannan hanya dai ta diplomasiya a cewar ambasada Mutari Usman, masana harkokin diplomasiya kuma tsohon shugaban kwamitin kula da harkokin waje a majalisar dokokin ƙasar ta Nijar da aka rushe, ita ce ta kamata a bi domin Nijar ɗin da Najeriya su samu kyakkyawar fahimtar juna. Kamata a samu wajen diplomasiya a zamna a tantamna a ga inda za a cima yarjejeniya kuma a ci gaba da halaka da Najeriya da Nijar kamar yadda muka saba. Don saboda kaga duk yadda za mu yi komin dabarar mu komin dabarar Nijar komin dabarar Najeriya ba za mu sake makwabta ba. Kenan makwabtakan mu dole ne kuma al'ummar mu ɗaya ne, tarihin mu ɗaya ne, a zamna a tantamna a ga yadda za mu zo mu shiryu mu kama ma'amala wadda take za ta kwantar da tarzoma da ta'addanci a Nijar da Nijeriya. Abin jira a gani dai shine ko Najeriya da Nijar din za su mayar da wukaken su kube domin kowa ya dubi ci gaban kasarsa da al'ummarsa da kuma muhimmancin ci gaba da kasancewa dan juma da dan jummai kamar yadda ake faɗawa a kasashen biyu na Nijar da Najeriya.